Aweka TV. Aban sai na ba gashi zakai tafiya gashi ba waya a hannunka ga wayanka ta fada a ruwa. Furge da mu yanzu na siyo miki waya da layi. Baki sa ciki ni kuma ga layi a hannu da zaran na sauka zan sa layi na a wata wayar zan kira ki dukkanin wata damuwa take ciki. Dan ji bayani amma karki damu ko soyayya ta so ba damuwa baby na sai abin baby ma wanzu na ba to ni sauri nake dan jan fada kasuwa السلام عليكم إنا لله وإنا إليه راجعون ما من ذنب Hello, Nina Usman Abban Zainaba. Usman kuma? Eh wallahi, yanzu na haka na sauka a masauki na lafiya kyakkyawan guri an kawo mun abinci kayatacce. Kuma ni ma bayan kwana biyu zan turo a dauke ki mu zo ki zo.